hannuwa take ba ta yi wani kamun a zo a gani ba tsakanin yan kokowan biyu. Shi dai Rabi'u Abdulkan Kura na Agadez mai damara ja shi ne wanda ya hijiki. To ya kama tsotson Dauda Sarki, Rabi'u Abdu ya dauka, ha! Rabi'u Abdu ya kada, Rabi'u Abdu ya kada, sai da ya dauka ya cira sama ya buga Dauda Sarki ga kasa. Dan kare tsakanin Rabi'u Abdulkan Kura kuma Dauda Sarki na difa mai damara kura. Dauda Sarki ya fadi. Aibo Hassan, na amara ni ka zo kai zabe.